Assalamu alaikum, yanzu za mu ci gaba da karatunmu daga inda muka tsaya, sai dai yanzu za ku ga mun canza kwamfutan wancan muna yi da Windows yanzu kuma za mu ci gaba da yi da MacBook to amma duk ɗaya ne kada ku damu. So yanzu za mu haɗa wani sabon website ne wanda za mu yi amfani za mu sa bidiyo, za mu sa audio kuma za mu sa hoto duka a cikin wannan website ɗin da za mu haɗa. To da farko abin da nake so mu haɗa shi ne mu haɗa folder ɗinmu. In kana desktop ne ka haɗa. Ga shi nan na sa nawa my website. To abu na biyu shi ne za mu shiga VS Code ɗinmu. Kun ga ni ga VS Code ɗina. Kada ku damu da wannan. Kuma in ya nuna muku wani project za ku iya zuwa ku yi danna open folder ɗin nan. Sai in zo in sa desktop. Ga folder ɗina nan na yi selecting. To kuma za ku yi selecting folder ɗinku kun ga gayi nan. Okay, to abu na biyu da zan yi shi ne zan yi creating file. Zan sa index.html. So a yanzu kuma zan rubuta HTML code ɗina. Na yi doctype HTML lang English na yi head ɗina. Sannan kuma zan bar wannan by default. Bari na buɗe shi da kyau yadda za ku gani. Sai title ɗin nan tunda wannan na yi generating domain ne. Zan sa title ɗin website ɗina my new website. So dama kamar yadda na faɗa muku duk abin da za mu rubuta yana cikin body ne. To haka zalika a yanzu ma duk wani abu da za mu rubuta na website content ɗinmu za mu sa shi ne a cikin body. To yanzu ina so mu fara mu yi title na hotonmu. To bari in sa like h3 my hotona. Okay, sai in zo in sa tag ɗin img. To kamar yadda na faɗa muku akwai tag wanda yake zuwa shi baya da closing tag. Kun ga kamar wannan tag ɗin img shi ne tag ɗin shi. Misali bari in rubuta muku shi a nan. Kun ga yadda ake rubuta shi img. To haka tag ɗin yake. Amma kuma ai tag ɗin muna buƙatan src yana nufin sources saboda akwai file ɗin da za mu kira a waje. Ma'ana akwai wani file da za mu kira to sai mu sa src. To equals to ɗin nan c nan wajen sai mu sa path na file ɗin. Path na nufin location na file ɗin da za mu kira. Shi kuma wannan alt ɗin yana nufin alternative ne. Abin da ake amfani da shi shine yanzu kamar wata rana hoton da muka sa a website ɗinmu zai iya yiwuwa ya goge ko kuma a samu wani problem hoton yana loading ko wani abu ko browser ɗin ba ta yi selecting hoton ba ko ba ta yi wannan hoton ba ko kuma network ɗinka baya da ƙarfi hoton bai buɗe ba. To wannan alternative ɗin zai faɗa ma mutum wannan hoton kaza ne. Ko kuma wata rana ma wani makaho ne ya shigo ko kuma wani ya shigo website ɗinka. To da wannan alternative ɗin zai faɗa mai hoton abu kaza ne. In hoton bishiya ne zai faɗa mai wannan hoton bishiya ne. Da
da sauransu. To wannan shine yadda tag ɗin hoto yake. Yanzu ba ma da hoto a folder ɗinmu, bari na ɗauko wani hoto in sa a folder ɗinmu. Za ku iya yin copy ɗin wani hoto sai ku sa. Ina son sunan hoton na ya kasance mai sauƙi, to na bar shi a just one. To da muka zo nan, kun ga SLC ɗin nan zan sa kawai 1 dot, kun ga ya ma ƙara so mu 1.png. At native ɗin nan kuma zan sa software, ko kawai bari in sa sunana. Hassan. To yanzu bari mu duba website ɗin mu gani hoton mu ya fito. Kun ga na yi opening with live server, wannan extension ɗin da muka yi buɗe. So kun ga title ɗin da muka sa na sama ɗin nan, sannan kuma kun ga nan wajen sunan website ɗin mu. To kun ga hoton mu. Amma sai nake ganin hoton kamar ya yi girma da yawa. Bari mu ga ya za mu yi. Tsina yadda za ku ga hotuna da kyau. Ok, muna so mu ƙara ma wannan hoton namu mu rage mai girma. To kun ga in muka shiga browser ɗinmu yadda hoton yake, ko mutane in suka shiga website ɗinmu za su ce hoton nan ya yi ƙatoto. Kun gani? To yadda za mu rage mai girma, akwai tag ɗin da za mu yi measurement ɗin shi da width. Kun ga za mu sa wannan za mu iya rage mai girma a numbers ɗin da muke so. Misali za mu iya sa 150. Bari mu ga yanzu ya koma. Ok, to kun ga yadda ya koma yanzu. Bari mu sa 300. Ok, bari mu bar shi a 300. Yanzu kun ga yadda ake sa hoto. So za ku iya sa hotuna ko guda nawa kuke so. Yanzu kamar yanzu ace ina da wani hoton, ko kuma bari in duplicating ɗin wannan hoton in yi copy ɗin shi ku gani. Kun gani? Amma a nan guda ɗaya nake so. So yanzu bari mu sa bidiyo. Ko na ce hoto mai motsi. Ok. So a nan ma zan nemo bidiyo sai in sa. Amma bari ku gani in muka sa za mu iya samun error, zai nuna mana akwai matsala. Bari dai mu gani, bari mu nemo bidiyo ɗin mu sa. Kun ga shi bidiyo tag yana da opening and closing. Ok. Ok. Bidiyo na 1.mp4. Ok, yanzu na sa bidiyo. To kun ga matsala? Ga bidiyo na sa amma kuma
ba abin nan, babu player. So yanzu ya za mu fixing wannan problem ɗin? Okay, abinda za mu yi shine za mu dawo nan, in muka dawo sai mu zo za mu yi importing ɗin controls. To kun gani ga play, ga wajen volume, ga wajen abin nan da za mu ƙara girma da za mu rage, sai kuma ga wani button zai yi mana downloading, za mu canza playback speed, sannan kuma za mu iya sa picture in picture. Ko kun san kaso 45.5 na website ɗin da ake haɗawa a duniya ake creating da manhajar WordPress? Manyan kamfanoni suna amfani da manhajar WordPress kamar su Microsoft, Meta, Spotify. To kun ga yadda za mu sa bidiyo. To shi ma bidiyo ɗin kuma za mu iya sa mai, za mu iya rage mai girma, za mu iya ƙara mai. Bari mu gwada mu rage mai magani. Kun ga kamar yadda muka yi a nan wajen muka sa width haka ko? To a nan ma haka ne. Sai mu zo za mu iya sa width, bari mu bashi 640, sai mu zo mu sa height 360. To bari mu gani ya zai kasance. Kun ga ya ɗan yi daidai wa daida. To yanda za mu sa bidiyo kenan. Yanzu bari mu sa audio. Okay, in za mu sa audio, farko za mu sa audio. Kun ga yadda ma ya audio, to za mu sa controls shikenan. Amma yanzu ni kun ga already yana mun auto complete. Yana da kyau sosai for fast, amma ga ɗan koyo yana da kyau a ce kada ka biye ma auto complete, saboda wata rana za ka iya zuwa wani kamfani su baka aiki amma kuma ko kuma ka je wajen aikinku ba a baka ID wanda ba VS Code ba, ko kuma wanda baya auto complete. So za ka sha wahala da wannan. Amma yana da kyau saboda bai give me pass wajen yin rubuta code, amma yana da kyau mu tsaya mu fahimta. Duk wani code da na baku kada ku biye ma auto complete. Ko da kun ga VS Code ɗina yana yi, kun ga rubutawa da kanku. To kun ga audio tag ɗina SRC ɗin nan, da in ce muku yana nufin Sussex ne. Sannan kuma yanzu kun ga bana da music file a nan. Yanzu sai na je na nemo. Bana tunanin ma ina da audio a nan. But let me take. Okay. Sorry.
magana version 1. Okay, bari mu duba mu gani. Wow. Sitting in my chair, tapping on my keys. Lines of code are flowing like a gentle breeze. To kun ga gayi nan shi ma zan iya rage ƙara, zan iya ƙara, zan iya komai, kuma zan iya ƙarar da komai. To daga nan za ku iya samun idea yadda YouTube, yadda Instagram yake aiki, ga hoto nan, da kuma yadda YouTube yake aiki, yake playing video, sannan kuma ga yadda audio yake. Algorithms to databases, I'm the one who's in control. I solve problems with lines of code that. Nan kuma yadda maybe su Audiomack, Spotify da sauransu suke aiki. Sai dai bambancin wannan da nasu yana kan cloud, sannan kuma akwai suna ba users dama su sa to ya yake playing. So from yanzu da muke fara yin wannan code ɗin da kuma za ku iya fara tunani ya waɗansu platforms ɗin suke aiki, za ku iya fara tunani ya za a yi kuma ku haɗa wani abu naku mai amfani. To a nan za mu tsaya. A darasinmu na gaba yanzu kun ga mun sa wannan files ɗinmu in local, za mu ga ya za a yi mu ɗauko hoto daga wani website mu kawo shi website ɗinmu ba tare da mun download ɗin shi ba, ya ce mun zo mu import ɗin shi. Sannan kuma ya za a yi mu playing video daga YouTube, amma bidiyon na kan YouTube amma kuma akan website ɗinmu za a kalla bidiyo ɗin. Sannan kuma ya za a yi mu saurari waƙa a cikin website ɗinmu ba daga local computer ɗinmu ba, daga wani website kamar su Spotify ko Audiomack ko kuma wani waje. To da fatan kun fahimta, sannan kuma duk da mai tambaya ya taimaka ya yi wannan tambayan, insha Allah za mu ba shi ansa daidai iyayenmu. Thank you. Na gode.